Maraba. Sannuwa. Kwana biyu. Sannuwa. Sannu. Yawa ina Wannan lafiya. Na gajiya. Lafiya lau. Ya aiki. Lafiya. Amma kina da kyau fa. Na gode. Sannu. Lafiyar su lau. Wasu suna nan a wurin suna wasa na bar su. To. Sannuwa ma. A gidanmu yau. Mama Kuyet. To. Ba wani abu ne bane fa. Sai dai ko ni da shike za ni kasuwa ne. Amma ko ni magana ne da ina son gaya miki kamin wuce. Ni ko? To, ko mu shiga ɗaki ne? A'a, ba sai mun shiga ciki ba. To ki faɗi mu je. Allah sa alheri ne. Mama, kuye tana nan kuwa? Kin san sha ne yara, ta fita. Dama akan ta ne nake so in yi magana. To, don na son kin mecece mai bi da tsoron Allah. Ba daidai ba ne a ce yarki tana karuwanci a gari. Karuwanci? Kuyet nawa? Ba karya mama, Kuyet sunanta kenan a garin. Kowa ya san da haka, amma da ban da ke. Shi yasa na zo in gaya miki, ko sai ki doke mataki a kanta. Kina shakka ne? Ai wannan kadan na gaya miki. Kuyet na shaye-shaye, tana sata, har saurayinta ma barawo ne. Kai, to, naji. Akwai wani abu kuma? Babu. Ni dai na zo miki son ki ja mata kunne. Don tana bata miki suna a gari. Kada ka ki ce ni na gaya miki. Ni ina kaunanki ne shi yasa na zo na gaya miki. Sai an jima. To, ku jima da yawa. Kaji. Kai ka bani fiye. Bani da magani. Bani da kalma. Na bar maka. Ka ziyarce ta inda take. Kai al'ajibi a ni a matsayina na uwa albarka nake furta maka. Yesu taimake mu rike mu wannan shi ne roƙonmu. Wannan ne mama sauri nike na yi latti. Ina za ki kuma? Yaushe kika dawo? Sati guda ba ki a gidan nan, jiya kika dawo. Yanzu ina za ki kuma? Mama yaushe muka fara wannan da ke? Kina tunanin har yanzu shekaru na 10 ne? Kada ki manta mama. I'm now a 26 years old lady. I can do what I want to do and go where I want to go. I'm old enough to take care of myself. Mama, what is your wahala? Sai na dawo. Kuyari haƙuri, tsaya, please tsaya. Na yi ajiyan wani kuɗi a cikin jaka, ban sani ba ko kin gan mini shi. Why are you asking me? Kwana na nawa a gidan nan? Har da zaki zarge ni da sata. Oh, kallon da kike min kenan ko? A'a ba haka bane Kuyet. Wataƙila ma na aje shi a wani wuri ne na mance. Ke ba barauniya bane. Ya haƙuri yata. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Mama, I'm disappointed in you. I'm losing confidence in you already. Haba Kuyet. Ki yi haƙuri yarinya na. Allah na sama ba zai bani yarinya barauniya ba. Ban ganki a barauniya ba. Ki je lafiya. Allah ya kasance tare da ke. Thank you, Mama. Allah ya sa miki albarka. Thank you. Sai kin dawo. Mama, I love you. Thank you. Ana jira na. Sai na dawo. To, ki dawo lafiya. Oh Allah. Ba ku ya kanta ta. Ban san inda za ta ba. Amma na damka ta a hannunka. Kai karo da ita. Ka juya ta ka mai da ita abinda kake so ta zama. Na gode don za ka yi. In ban da kai ba ya mai ceto, tallafe mu, rike mu, Ubangiji wannan ai shi ne roƙonmu. Ya Allah ka mai da ni mace mai hankuri, wannan shi ne roƙona. Kai.
ce ba ni. Na ce ku bani in kashe na kashe banza. Karo banza karo obi. Yar iska kawai. Kin iyayen ki kina bina. Allah ya san ku. You are shut up. How will I shut up? You are shut up. Man enough. You should have a Wallah, you are shut up. Nina, shut up. That you can't move. Nina. Bazan da ka ba. Close your door. Close your door. Close your door. Close your mouth. Close your door. I love you more every day. All the doubt has gone away, and now this love is here to stay. I love you more every day. Hey, madam. You're Madam, the Kate. love Kira dia ni bang. and the beginning and the end. The love that knows no bounds. You're the miracle I love Menene ajeji? Menene ki shiru mana? Mamaki ya kuri ta labari da gidaje a kai na gaskiya ne. Ni na san da miki kudin ki. Je kai wa saurayi na mita shaye-shaye It's okay. Na gafarce ki. Mama, how can this be okay? Bayan baki san me na yi ba. Na zubar da ciki son bakwai. It will never be okay. No, it is well. Allah yakan gafarta zunubi kowane lokaci. Ai akwai sa zuciya da itacen da aka sare. Yana sabuwar toho. Tunda kututturansa ba su mutu ba, sai woyinsa suna nan. Zai sake toho. Ya yi sabbin ganye. Tunda baki mutu ba, akwai sa zuciya akwai bene. Idea ya isa kukan ya isa. Tunda baki mutu a wancan yanayi. Ya nuna kuwa Allah zai mai da ke abin da yake so ki zama. Ashe akwai bege da rayayyen kare fiye da mataccen zaki. I love you more every day. All the doubt has gone away, and now this love is here to stay. I love you